Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Aliu Muhammad, coordinator the Rochas Foundation, Northern Youth Foundation for Rochas. Shina muka boko muna so muassasa shi shi an mu asudin wannan tafiyar ta mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora ga wannan tafiyar. Allah ka ba mu nasara, Allah ka taimake mu. Na wannan tafiya ta Northern Youth for Rochas of Rochas Foundation. Thank you. Hello. Assalamu alaikum. Sunana Nasrullah. Banaci. Coordinator na local area for Rochas of Rochas Youth Foundation Organization. Sunana Malami Ajibado, Coordinator na Southern Local Government for Northern Youth Rochas Rocha Foundation. So muna nan daren mission. Kemi mukami. Kallo coordinator ya bu government in support of Rochas Rocha Northern Youth Foundation. Shi wanga abu da yake ba a ganin komai yayi. Thank you.
sunana Bashir ne coordinator na area local government na Rochas Community Foundation. Da, gama teva.